hakika, ya yi jawabin da ta gama komai shamakin yan dariƙa. Zamanin shehu bai zo da kai ba walla ko da dakika, wanda kai ma usuli barama dole zai cinye sarka. Shehu yi gizo yan izala, shi'a suna ta kwalla, mijiri bai da Allah kunuwa Allah dole ya shashi ya dama, dole ne ba. Na farko da karshe kowa cikin kai zo ya lashe. Shehu barama wane ne kai baka farko da karshe. Shehu barama kowa ya zo a gare ka sai dai ka lashe. Hakikanin shehu bayi da farko barantana wata karshe. Wa inni ya nafsin lil amin wa sabi ya ce a karshe. Kasu kaka da jika, shehu ni ubansu duka. Shehu barama daurin goro dole abi ka baya sallah.